baffa baka ji wayo dan baffa dan baffa dan baffa dan baffa baka ji wayo dan baffa Dan baffa, dan baffa, dan baffa baka ji wayo dan baffa. Dan baffa, dan baffa, dan baffa baka ji wayo dan baffa. Dan baffa, dan baffa, dan baffa baka ji wayo dan baffa. Dan baffa, dan baffa, dan baffa baka ji wayo dan baffa. Dan baffa baka ji wayo dan baffa. Abinda kake daina baka gudun barna, na kula kai dan baffa, zagi ma baka damu ba, ga kofa ka fita ga baka gudun cire riga, ko a gaban kunya ne na san rudin duniya ne za ta saka shi ya gane, gangar shi dan ya buga maka baka yi ahu ne baka taka, idan ma ka sani to gyara hali dan baffa baka ji to ka dai rage cin zali. Dan babba ka fahimta duniya ita sai sannu, a wannan rashin ji da kake za ka rasa hannu, shi bai ragawa kowa ba a hakan ya sanu, ya taka boket ɗin kunu. Annawa baby yana nufin yana son ki. Na ce ka kiyaye ni, ka ce ni a garin nan? Kotun wannan ba za a shirya ne ta ba. Duk garin nan ba wanda bai sani ba. Wallahi dan iska ne. Tsohon ɗan iska ne. Wallahi tallahi. A nemi janaro in galalo. Tsohon ɗan tasha da kibina. Ya fa irga. Wani ta yana son shi. Oh, ka ce gashashen ɗan iska ne kai, shine ka tare ni a hanya. Ka zo kake cewa kana so na. Ka take son iska? To ka kiyaye ni. Kira. Wallahi jibe ba za mu ta gurin ba. Shi bai ragawa kowa ba a hakan ya sanu, ya taka boket ɗin kunu. Dan baffa ba shi wa kowa sannu, ba kaji bai kyale su tuni da manu. Dan baffa ko dan kira kai mai to ka banu, ba kaji. Ka sanar ka iya mari wallahi. Wa na koya? Yariyan nan. Soni shakku. Ta mari yariyan nan. Kai. Wannan kamar kurman nan. Wanda ke karin wajen mai gari. Wallahi shi ne. Murki shi wallahi ya ci wari. Kwantan bona. Kai ka kai mu kara gurin mai gari ne dan uwanka.
ko ya kai karan mu a saka shi bale ya hanyo dan bafa ya ce bashin mai dan wake ya ce bashin mai fanke mai garo mata yi kuka dan bafa ina zaka mai rogo babbar kwastoma dan bafa baya cin nama shi dai to ku bashi rama dan babba ka yara hali tun kafin lokaci ya kure ma tili kwalli tili kwal kai hello ba mu kankana kai ne mai zaki ce dallar ko tun bi kamar kidin to ya za a yi kudin nawa fa wa'annan lallai za su ya kankana wa'annan kenan yau da abin kirki kuka zo ban kai biyo kai ya kawo wata kwanan ma bari ya ka ga yalla bai wai dan Allah wancan karin fa haka kan baka to shi ka kuma ka sai mun ka to ke mai aure ki dinga kula da su wallahi ba sa ba da ke ma ki turo a watan miki dan bafa baka ji wayo dan bafa abinda kake daina baka gudun barna na kula kai dan bafa zagi ma baka damu ba ga kofa ka fita ga baka gudun cire riga ko a gaban kunya ne na san rudin duniya ne za ta saka shi billahi allazi la ilaha illa huwa na rantse da girman Allah dan me ya faru to billahi allazi la ilaha illa huwa yaran nan dan bafa ni ne wannan da yaran da kin ga da dana ne wallahi ina ganin me hada nan je a sa dan kul uba a samu ta kamar a race shi wallahi tallahi haba mai gida ai bai kamata ka dinga tsina wa yaran nan ba da dukiya fa ba a muguntan su ai addu'a ya kamata kai musu ba wai ka zauna ka dinga tsine musu ba ba kyau ma duk ba su addabi mutane a unguwa amma tsine su addabi su kici mutane kyau dai abu ya addabi mutane a unguwa a gari yarinya fa na zo na taddafa yarinyar nan yar wajen wannan an mata aure ta kwano daya sun ci kuma sun fasa mata butuki suka tafi wannan abin da kake kwata-kwata bai dace ba don Allah don Annabi ka sa zuciyanka ruwan sanyi mun da mutum ke su san na biya aure ta to dan 1800 ai an ce da dukiya ba a muguntansa bai kamata ba wannan rashin mutunci ne ai mai gida abin da yake yi mu ma muka rike maka saboda mun san halin tashin hankali dan Allah dan Annabi addu'a shi ne ka gane Allah ya kyauta Allah ya kyauta shigo kana wannan yanzu sai da na biya aure ta wajen 1800 na biya ban na so wannan bacin ran da kake bari dan zaga saboda hidda suka sa ciki na iri kishi kancin banda a ni nace miki guda nake yi dan ki kara min abu biyu kuma a maimaita nake ba gudawa nace maimaita nake ba gudawa dan bafa baka ji to ka dai rage cin zali dan babba ka fahimta duniya ita sai sannu a wannan rashin ji da kake za ka rasa hayaniya ma na ji to wata kirhi ne wannan yaran Allah na tuban mai ba zai dawo miki ba ke ce ba kya son garin laifin ki ai ke kike daure mar gindi da abun da yaron ne ke kike daure masa gindi ba gurin police za ta je ta kai karan kuma 20,000 ne maran kai Khadija sai ka ce wanda ya mara yar gwamna ko shugaban kasa ai in yar gwamna ya mara ko shugaban kasa nan take za su harbe shi haba malam gaskiya malam baka mana adalci a ce kullum akan yaron nan kai ba za ka faɗi kyakkyawan kalma ba kullum kai ta sama yaro baki a jiki kar ka manta fa malam hannunka ba zai riɓe ka yanke ka yar ba fa nawa aka yi nawa suka biya kuɗi aka je asibiti aka yanke musu hannun ba ke kike daure ma gindi ba ai ke kike daure ma gindi na lankwasa ya karkas na lankwasa ya miƙe na lankwasa ya miƙe to ya zan ce miki da ikon Allah ba zan gani ba ni uwarsa ina sa mishi albarka zai gama da duniya ni kuma tsine mun nai ai kusan hakan kake to da ikon Allah ba abin da zai samu ɗana ragas zai zauna ni ma ba baki ne masa ba ina so da yake fahimta ina mar faɗa idan ina mar faɗa ki inga shiru ki kyale mu ya zan yi shiru a wannan magana da kake ni uwarsa wallahi ba abin da zai same shi da ikon Allah albarka zai yi ba abin da zai shiga ɗana insha Allah bakinka kuma ba zai taba shiga ɗana ba in dai muddin ni uwa ina raye kuma ni ina sa mishi albarka ke kuma ki ci gaba da wannan zancen ki ci gaba na ce ki ci gaba muguwa ke da ɗan uwanki cikin ku ɗaya
amma kullum ki yana yi ke kuma kina yi kasha nan ko in kara miki dan bafa baka ji wayo dan bafa abinda kake daina baka gudun barna na kula kai dan bafa zagi ma baka damu ba ga kofa ka bi taga baka gudun cire riga ko a gaban kunya ne na san rudin duniya ne za ta saka shi ya gane gangar shi dan ya buga maka baka yi ahu ne baka taka idan ma ka sani to gyara hali dan bafa baka ji to ka dai rage cin zali dan babba ka fahimta duniya ita sai